Hello? Alhaji Usman. An ta lafiya? A gari a wajen harkoki. Wai ya labarin wannan kuɗin da muka da kai? Miliyan 300 mana. Ya kamata a turo min su. Don ina buƙatar su wallahi. Sosai ma kuwa akwai uzurin da zai da su wallahi. In ta kama ma ƙaro min da wasu kamar miliyan 200 ta yi miliyan 500. Ƙwarai kuwa. Alhaji barka ne. Minti biyu zan kira ka. Ko kuma lafiya nake ganin ku a kofar gidana yanzu? Na kwana Lafiya kalau me yake faruwa tambayan ku nake. Kalau. Normal. muka zo an taimaka mana mana registration muke so. Shi kenan duk ayyukan karfin da suke cikin garin nan ku ba za ku tashi tsaye ku nema kanku abin yi ba? Ki daina wannan zancen. Wannan maganar ku daina ta. Ku tashi ku je ku yi in Allah yi sai ku kun san cewa maka zama wani? To kuma mu ma karfi maka sa. Ba wai ta admission maka samu nawa ba. Allah sai ƙara taimaka ma. Na fi ka sani da haka. Da Allah ku tashi ku bar mun kofar gidan Allah. Ku tashi na ce. Masu karamin makarantar karfi ne mu ba alamu. Ba za ku tashi ba? Mun gama gwagwarmayar ka. Ku tashi ba? Bar mun kofar gidana. Allah ta yama hono. Allah ta yama hono. Allah ta yama hono. Allah ta yama hono. Hono ya ga bar aka jaba. Dan ke faruwa ne. Ai, dan. Ya gajiya? No wallahi harkoki ne. Hawo duka. Zaki ga wata cika kuma hidari yake ba. Zaki faɗa mai ko faɗa mai da kai. Faɗa mai da Ya ga wata cika hidari yake. A lungu abun nan ne da aka saba. A wuri ne ta biki za su yi anko ne za a mata. Ba wai ya tsara dogon turanci ba. Kun saba ida ma a Haba. Wannan ai ta riga ta san ya zama jikin mai. Yasa na ce mu zo Ya nan. zama jikin mai. Yasa na ce mu zo nan. Ya, nawa zai ishe ki? kana da neman aiki. Shikenan ba damuwa. An zai ki man lambar account ɗinki zan tura miki 200,000. Yanzu ni wannan tsohon bariki ne. Magana ya ƙare. Ganin sa tsohon Allah ta yawa wani. tsohon bariki ne wannan da ganin da ganin. Wannan rabu mun go tun tsarba muke zo Tsohon bariki ne. wannan rabu a taimaka mana duba mana wannan Sa aka wannan duwalan gudu mu yanzu. Ba lambar account ɗin mana. Sa 100. Tuta kana gani ga mun zo da ya taimaka mana dan Allah ya mun amma da yake tsohon bariki ne ya ga cika ya zo sai ya hawa yake. Gaskiya ne. Allah ta yawa wani. Zaki ji alat, zaki ji alat. Tsohon bariki. Sai kuma Magana ya ƙare za mu wuce kuma mun saba zan da aure an ji wanka Kaya kaso. Ni zan zo in karɓi kaso na an ji. A'a fa. Dan shi ke da zan zo in karɓi kaso na an ji ni. kai Ina godiya ranka ya daɗe. ba tun da na ce ku bar kofar gidana ba. Mun bar Mai gida saba.